Lali marhaba da zuwa Moda Gallery Katsina waga duniyar more. Lali marhaba da zuwa Moda Gallery Katsina waga duniyar more. Lali marhaba da zuwa Moda na tafi dan kai ta Hajji Abdul Moda. Farko da sallama gun jama'ar kallon Shirin Kasuwa Akai Maki Dole na Hijira TV. Ga mu a Moda Gallery, sai ku biyo mu domin ku ga irin abubuwan da suka tanadar mana. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Alhaji Abubakar Moda, kuma ni ne manajan kamfanin Moda Gallery da ke nan birnin Katsina a tarayyar Najeriya. So muna sai da abubuwa da yawa kamar irin atamfofi, shadda, material, lace, sweets. Muna da jikunkunan mata, akwai giluluwa na mata, akwai kayan cosmetics da kayan ƙanshi iri daban-daban. Muna da kayan sarƙa irin auro, ɗan kunne, sannan muna da kayan yara. Akwai hijab, yardukan hijab, akwai kayan maza. Idan kawo sama, muna da zarduwa, muna da kayan kicin, sannan kuma muna da wayoyi manya da ƙanana. Muna da ready-made da wankanka. mai so yake cire